zan yi bayan na tuna cewa ban sha magani na ba ko kuma na daina shan maganin sanadiyar fara samun sauƙi da nayi? Idan daina shan maganin da kai sanadiyar fara samun sauƙi ne da kai, to wannan yana da kyau ka tuntuɓi ma'aikatan lafiya domin su baka shawarar da ta dace da kai. Idan kuma mantawa kai baka sha maganin ba sai daga baya ka tuna, to a wannan ya danganta da bayanin da likita ya maka. Za ka iya shan maganinka da zarar ka tuna, amma sai ka lura da wasu abubuwa masu mahimmanci na yanayin maganin da kake sha. Idan ka tuna baka sha maganinka ba cikin abin da bai wuce awa 2 ba, za ka sha maganinka ne nan take. Idan kuma ya wuce awa 2 da lokacin shan maganin naka sannan ka tuna, to sai ka lura da adadin yawan yadda kake shan maganin naka kafin ka sha. Idan sau 1 ko sau 2 kake shan maganin naka a rana, to za ka sha maganin ne da zarar ka tuna, in dai bai wuce saura awanni kaɗan zuwa lokacin da za ka sha magani na gaba ba. Idan kuma sau 3 ne ko sama da haka kake shan maganinka a kullum, to dole sai dai ka yi haƙuri ka jira lokacin shan magani na gaba sannan ka sha. Idan kuma ka yi nisan ɗin doses da yawa, wato lokutan shan maganinka da yawa fiye da sau 1 ko sau 2, to a wannan lokacin ba ci gaba da shan maganin za ka yi ba, za ka koma asibiti ne ka tuntuɓi ma'aikatan lafiya domin su baka shawarar da ta kamata akan ci gaba da shan magani.